HALIFA MDS again. Yau ma mun dawo, zamanin ai namu ne dama. The video is for us, the country is not mine. The video is for us, the country is not mine. Zamanin mu ne yanzu lokacin mu ne, lokacin mu ne yanzu zamanin mu ne, zamanin mu ne yanzu lokacin mu ne. Mun tara kuɗi yau garin namu ne. Yes, no way, ba ruwana da wai shiga nake mana sakaci. Na cire kasa da na shiga kudanci, na cire gyada na rike gyada na yada gyada na rike bawanci kan na samu bana da fushi ina da sori na wuce takaici. Saya mu gudu tsayi ina da tsayi da sarauta mai tsayi na wuce da kace da safi nake da agogo wata dakika na wuce wa dakikanci. Yaro mai zamani ga kuɗi ga magani ga zamani ga barkwanci. Ina jika su da dala suna jika su da kala bitch ina na saka su bacci. Mata na layi akai na hadda zare kamar gidan kunshi. Tsaya ka ji sandan gurgu yana gani ake tsunkoti ake dukan sa. Mata na san bakocin goro sai dai cin gam. Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Exam bancin BCA malamin sun koka yaran yana da zaka. Ɗaliban na bi na har gida da wasiƙa. Kalamai na tashi sama suke kamar ana shika. Kowane sakan miskol nake shiga waya na ya wuce daƙiƙa. Madara da zuma muke sha su kuma sai dai teka. I want to race ina da beat mai zafi hakika. What do you buy? Ina da speak mai laushi ya wuce nika. Let me tell you to harshen waka. Video is for us, the country is not mine. The video is for us, the country is not mine. Zamanin mu ne yanzu lokacin mu ne, lokacin mu ne yanzu zamanin mu ne, zamanin mu ne yanzu lokacin mu ne. Mun tara kuɗi yau garin namu ne. Kai ku buɗan ƙofa ko tabo kaɗai na shigo hana karkaɗe bana tsayawa da masu tankaɗe tsayawa nake ne ta kaɗa kaɗe gafara kai ko na tunkuɗe bana dansi balle na burguɗe bina suke ya gudu dama kamar sa haɗe zuban plus nake kamar markaɗe bana sori hanna kai na daɗe karya wanda ke sai na suɗa hanna tanɗe. Yes ni suke kira da hero gwarzo gani na zo yes one days nake da ƙwazo ina da baki ka bi ni sannu kada na cizo gani na suke amma ina musu gizo so nake na jini a can sama kamar hazo take su muke a ƙasa kamar tarazo kowa ya ci zomo ya ci gudu ni gani na zo talaka baya tashin talaka sai tashin talaka ya zo farashi na harawa yake amma su kuma sai rigizo. The video is for us, the country is not mine. The video is for us, the country is not mine. Zamanin mu ne yanzu lokacin mu ne, lokacin mu ne yanzu zamanin mu ne, zamanin mu ne yanzu lokacin mu ne. Mun tara kuɗi yau garin namu ne. Saya ka ji ai fetur baya smoking a bakin shop ake rubuta no faking bina suke duk motsi kamar ana makin kira na yawa yake ya cika na bikin waya na ya cika da test jos irin su lakin sun ce ina da kirki suna samun kuɗi a banki alat nake ji zur kamar shokin I want to go to joking I know the time to joking tsayawa nake na kinsa you can satisfy muna fita suna shiga level 5 muna bin su sam suna ba su iPhone part don't touch me kada ka taba ni bana fight 2 times I am not to fighting. The video is for us, the country is not mine. The video is for us, the country is not mine. Zamanin mu ne yanzu lokacin mu ne, lokacin mu ne yanzu zamanin mu ne, zamanin mu ne yanzu lokacin mu ne. Mun tara kuɗi yau garin namu ne. Use as if K-Town on the mix.